Hajiya, saboda naga abubuwa ne sun miki yawa a kai. Ba na so ne in ƙara miki wasu damuwa in dai har zan iya maganin abin ba sai na faɗa miki ba Hajiya. Shi sa Hajiya ƙoƙarin kare ki nake yi. Na ɗau kare ki da baki gudunmawa fiye da komai yanzu muhimmanci a cikin rayuwata. Saboda me kake duk waɗannan abubuwa? Saboda ke ne Hajiya. Saboda ina son ki. Ya rage ki yarda ko kake yarda Hajiya. Amma ni na san yarda nake ji a cikin zuciyata. Ina jin soyayyarki a cikin jinina, a cikin jijiyoyina, a cikin ko'ina a jikina. Kuma na yarda da yanayin inda nake jin tafiyarki a cikin al'amuran rayuwata. Ba iya son ki kadai nake yi ba, kuma ba iya son ki bane kawai ya haifar min wannan matsala Hajiya. Har da tsoron rasa ki. Domin ina kaunan ki Hajiya. Ina matukan kaunan ki kuma ba yau ya fara ba, tun ranar da na fara ganin ki Hajiya. Tun a ranar na ji na kamu da son ki. Ban san a yaushe na kamu da matsanancin son ki ba. Ido na duk ya rufe, zuciyata ta karkata, hankali na duk ya tashi. Zahra dan Allah ki so ni. Na san zaki tuna da ba ni da wani dalilin son. Amma Hajiya kin san inda zuciya